Nana. Well, boy, On the beat. Ya faɗi ma ya siya su zuki na zo ni in jaddada wa mutane. Ya faɗi ma wanda ya biki bashin wuya kowa ne. Ya siya su zuki na zo ni in jaddada wa mutane. Ya faɗi ma wanda ya biki bashin wuya kowa ne. Na farkon fita ta ga na ƙarshe ya shugaba na mutane. A ƙaran cika in ta cika ina bayyana wa mutane. Amin amani har kurma da mai ji su gane da yanne. Don faɗi ba na ƙara ban yau ba za na gaza ba. Don faɗi ba na gaza ba. Ya mai isa ko da isa ta zo gunki ta yi tsayawa. Yar mai isa babu kamar ku ya masu rabo da rabawa. A kaulin kika babu kamar ki ai dole mu yi zubewa. Ku gaishe da ke gaishe da ke Allah ma yana gai da ke yar baba ya gairi nana. Ya mai rabo ba ni isar rabo gunkini bawa ne bai wazibo in ta zubo yabo gunkini sha'in ne cikin masu yabo sani cikin sini mai yawan zunubi ne. Ya faɗi ma nana wayo ya faɗi ma cika hakan ya banza na sha ba. Sirrin jikin annabi ke da shi ya faɗa duɗai ne. Umminsa ce sannan na kiran ki so kan sa'un ne. Ki sa in ɗaga in maƙiyin ki za ya zama mushe ne. Ya abida ya abida sani cikin masoyanki baya da gaba. Ki manye izini in ta yawan yaban na ki tsaye zaune. Kuran mashiyar rikice na fito ina bai tukan ba ne. Abun shu'ara san mai san ki ma wani fik hujja ne. San ki san ki azubo in ta kaunar ki samsam ba za na aje ba. Ya faɗi mama ya sayyada san ki na zo ni in jaddada wa mutane. Ya faɗi ma wanda ya bi ki bashin wuya kowa ne. Ya faɗi ma ya faɗi ma san ki na zo ni in jaddada wa mutane. Ya faɗi ma Nana. Well, boy. On the beat.